Yanzu aka samu rahoto cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da 'ya'ya da kanwar tsohon ministan wutan lantarki Bayo Adebola. Kada ku manta dai Bayo Adebola ya kasance ɗan ƙasa Najeriya ne wanda ya aiki a matsayin shugaban wutan lantarki, wanda kuma ya gudanar da aikin shi bisa adalci da riƙon amana. Sai dai kwatsam yanzu an samu wani ibtila'i ya same shi a yayin da aka samu cewa 'yan bindiga sun kai hari a jihar Ibadan wato Oyo State, wanda ya kasance a wani unguwa da ake kira Eleru, wanda ya kasance sun yi wato ainihin garkuwa da kanwarsa da kuma 'ya'yanta sun kasance tagwaye ne, Peter da Paul, a yayin da suka yi garkuwa da ita da sanyin safen nan kuma suka yi awon gaba da ita. Ya fito ya bayyana rashin jin daɗin shi kasancewan wannan babban ibtila'i ne da ya same shi, kasancewan tafiya da aka yi da kanwarsa da kuma 'ya'yanta guda biyu, wanda babban tashin hankali ne a gare shi. Wasu suna ganin cewa ko kuma a'a an shirya mishi wani tuggu ne, dalilin da ya sa kenan har aka turo mishi da waɗannan mahara 'yan bindiga domin su yi garkuwa da kanwan shi da yaranta. Wasu kuma suna ganin cewa babu wani tugun da aka shirya mishi, kasancewan da maharan sun dai yi harin su ne domin su sace ta su buƙaci kuɗin fansa, wanda har yanzu dai ba samu wani cikakken bayani daga gun hukuma wanda sun kasance sun shiga lamarin ba, amma an tabbatar cewa tabbas an tafi mishi da wato kanwan shi da kuma yaranta guda biyu masu suna Peter da Paul, wanda yaran sun kasance 'yan biyu ne, tagwaye ne, ba daɗe ma da aihuwarsu ba. Shin kuna ganin cewa tsohon ministan wutar lantarkin nan wasu ne suka shirya mishi tuggu suka turo mishi da masu 'yan bindigan nan su yi garkuwa da kanwan shi da 'ya'yanta, ko kuma kuna ganin cewa kawai ibtila'i ne ya same shi? Menene ra'ayinku?